Jama'a assalamu alaikum, sunana Isan Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To alhamdulillah wannan kayayyakin maye da muka samu nasarar cafkewa wanda suka hada da ƙwayoyin pregabalin wanda yawansu ya kai ƙwaya 75,000 tare da kwalabe 510 na maganin tari mai ɗauke da codeine da kuma tabar wiwi wadda take a cikin buhu. Babu shakka abu ne na jin daɗi a jihar Kano. Abubuwa ne wanda aka yi yunkurin amfani da su a wannan bukukuwan sallah da yake gabato mu. Ba shakka ƙarƙashin shirinmu na Operation Ramadan Mubarak wanda babban jami'in wannan hukuma Kwamanda Dahiru Yahaya Lawal ya ƙaddamar da shi gabanin fara azumi, mun samu nasarori da dama wanda wannan yana daga ciki. A wannan gabar muke amfani da dama mu yi godiya ga al'ummar jihar Kano bisa goyon baya da suke bamu don ganin wannan nasara ta samu da sauran nasarori baki daya. Muna amfani da wannan dama mu sake yin jan kunne ga masu wannan mummunar ta'ada cewa akan tsari wanda babban jami'in hukumar mu na ƙasa Brigadier General Muhammad Buba Marwa ya zo da shi na tabbatar da cewar an samu Najeriya ba ta amfani da kayan maye ba. To a jihar Kano fa haka abun yake, babu sassauci. Za mu ci gaba da bibiyar su lungu da sako insha Allah har sai Allah ba mu nasara a kansu. Mun kamo su tare da kayan su mun gurfanar da su a gaban kotu domin su girbi abin da suka shuka. Jama'a a ci gaba da ba mu haɗin kai, mun gode.